Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini Ilahu kai ne farko duk baitin da zane kai na bini Ilahu ta famin kai ɗaya ne ga mu kake tausayi wanga baitin da na shirya akan Imam Hassan zane jikar Rasul subudin nabi dan Fatima Hassan dan nabi sire min kasala ya rabbi in yo yaban jinin Fatima shi na bini Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini baran wajen salatan da ka shirya kan nabi ya Allah kai kanan ka kare tisawa kan nabi ya Allah kai sai kai kamun kafa da Rasulullahi rabbi ke tausayi na rike shi Allah kaman yardarsa ce kadai za ta mun ta kai na harbin Fatima Ummul Hasan wanda a yau na bini Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini bara na gaishe da abin shuhada mu je gurin zinatu aya mujaddida abin shuhada kaunar ka ne fa har in mutu ba za na daina ba ka shiryar da ni ta yaya zanyo bato in har na bar kana hallaka ko Allah ba za ya kyale ni ba ni ba ni fatan dukan makiyinka ya so ni ko sakandan ku wani ya gini bara na shiga kai tsaye baiti na Imam Hassan zanawa da jinin cikin Fatima wanda a yanzu duniya ke yiwa take ta murna da zuwanka Imam Hassan farar inuwa kowar rabe ka zai jingina ni na riga da na jingina lale nake marhaba da zuwanka Imam Hassan dan Fatima kai na bini Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini a 15 ga watan Ramadan ilahu ya haskaka zuriyar ma'aiki wanda silar zuwansa ne fa aka ɗaukaka zuciyar ma'aiki da Fatima farin ciki anninkaka na Imam Aliyu ya haskaka mu'minai suna ta murna haka duk silar zuwanka dan Fatima ya ji kan Khadijatul Kubra kai na bini Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini mala'iku sun yi ta murnar samuwar ka ya dan nabi aljanu ma suna murna da zuwan ka ya dan gidan nabi mu'minai suna murna da zuwan ka ya sibbidin nabi in babu kai to waza nabi aya farin cikin annabi yayin Imam Hussein wanda ya zan farkon farin cikin annabi kai nabi ne kai nabi ne labbaika ya Hassan Mujtaba gani gare ka ne ka dafa mini ina da burin kasancewa a gare ka ne ka tsaya mini daga mun iso zuwa a gare ka hanya ka nuna mini ya dan Batula haska mini dan Imam Ali buɗa mini ni na san abin da nake ji kan ka ji kan Abu Talib kai na bini Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini aya ji kan Khadija ta Al-Kubra gare ku za mu fake dan lele cika ga Aminatu banguri in dan zallake in je gaban sa cika ga ma'aiki za ya bani wake nake yaya ga Zainabu uba yake ta Karbala'i wata nan rike kai ne na farkon da aka rada suna ne a jannati kan nabi kai nabi ne Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini aya na farkon fara ganin idan nabi Hassan Mujtaba kai ne ka fara haska fuskar nabi ya Hassan Mujtaba kai ne ka sanya Imam Al-Qalla dai ya ga fuskar nabi yana farin ciki annabi yace da ta hasuna kai yace ba zan riga rabbi na da masa suna ba ya alisa ya magani a take yanke sai ga Jibril ya zo gaban nabi ya durkusa gaban annabi yace Allah Hassan yace za ka yi annabi ya kira Ali yace Allah Hassan yace za a yi haka rabbi Allah yace ayi an fada wa Fatima tace ayi sakon sunan ga daga al'arshi yazo a sa Hassan Mujtaba wanda nabi Imam Hassan Mujtaba ya subudin nabi dan Fatima kai na bini Assalamu alaika dan Fatima Assalamu alaika dan Haidara Assalamu alaika ya Mujtaba Assalamu ala dan Nabil Assalamu ala abin kiran shugaba Assalamu ala wanda ke kan gaba
salamu ala farin cikin shugaba salamu ala yayan Hussein shugaba salamu ala cikan Abu Talib salamu ala cikan Dija ko salamu ala yayan Zainab ko baban Abdullahi Hassan Mujtaba cikan Abdullahi Hassan Mujtaba baban Kasim ya Hassan Mujtaba baban Zaid ya Hassan Mujtaba baban Husaini dan Hassan Mujtaba yayan Husaini ya Hassan baban Fatima binti ya Hassan kuma dan Fatima binti ya Hassan Mujtaba salamu alayka ya Hassan yarda da Zadbi wai ta shara gidan Zainab al-Kubra Imam Hassan Mujtaba ya sibidin nabi dan Fatima kai nan zani dakata zani tsaya waken Imam Hassan sai gaba shekara idan ta zo zani da in wangaraye gaba ya sanaro na daura nake rabbi ka kai na har gaban Mujtaba dan Haruna bai kula zanga ba shine silar zuwa na gaba sai ba Salisu diyar malam baita a bata ladan duka ita na gani ta sha ta bani wake nayi in ta kurrata ta ce ni nayi littafi guda ta bandan nayi waken Imam Hassan har da shi na Fatima Zahra ma da shi na annabin mushi ma da shi har rabbana ya dauranta na sai baban yi ba anan gaba ba za na yi ni za na yi ni wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin Imam Hassan Mujtaba ya sibidin nabi dan Fatima kai na bini Imam Hassan Mujtaba ya sibidin nabi dan Fatima